Shi yasa bai mai baki lan balle kala rabbana ka dashi da alaye nay jumla ya ilahi da duk sabon manzan ala rabbana allah har ma dole yay jumla masu gadin takawa da gama aikin allah Al-Qutubi Tijani Shugaba ga waliyai jikan dan Adnani Mulke hayyar Sheikh Ahmadu Al-Tijani Mai gidan Barhama na kauna kamar zamani Babu shakka inya Shehu Babu shakka inya ya rike Sayyidul Kauni wadawar jani biyayyar dan adnani sannu da aiki farama mai zamani shubarama yes na same ka ga maulana mai sabon birni ya wada mini kaunar duk mabiya rahmani to bale dosin allah ku kurran bani Adnani Shiwa Adam Gubir Baba Gunti Jani Shem Manza Ala Manza Ala Allah sannu maulana na yi burin began annabi shugaba guna ku kuke sa hannu babu basira guna ya waliyan Allah kuna dan gurbana in yaba manzan Allah shine gurina sai kuma addu'a in faru cikin shaukina shige a cikin kaunar ka da soyayyen manne kai kake min komai duka ne tusun gane banda komai sai kai kunka kawai na zaune ba musu ne ga kadaran kayan dadi ne ya rasulullahi ka yarda da ni kai dai ne a abin ne mana kai rahmar Allah ne ya nake in kanka zakatu na sun kone Dindumi ya damkan magani kai dai ne Manzan Allah Ya ka ta fara
masanin Allah sannin ka ba a gani biyayyar Allah sai an soka ba a shiryawa da Allah sai an bika wa yake bautar Allah kan bancin ka kai kawai nika duba sanyanin hannun ka duka bege ina yi shi ya zo wancan ka imurtaba yarje min dan Allah gatan ka zamo ban aikin kai na sai dai naka zamo ba komai guna sai kayan ka in aje kallon kai na in ka makallon ka annabi ya rasul Allah sannan ka uban adalci banda al'amarin ka ba wani mai inganci in banda saka shari'a ba wata mai adalci kadai Allah yayi wa kalmar bibiti kadai Allah yayi ba a cikin sassabci kadai Allah yayi wa suna na karinci sannu mai tausa ka zo da sada zumunci kai ka kawo ilimi ka kore jahilci kai ka zo da addini mai suna musulunci kai ka sa al'umma sun ka aje kafirci sun ka zan munin na ba sa yi munafinci kai ka zo da amana an ka aje zalunci kai ka kawo lura an ka aje bambauci banzada mutuwa in je shan baki inda ka bai wata bai kayan aiki inda ka ba halittu yanci mai tsarki ya rasulallah annabi rabbi kana salati ba adadin waiki cikakken bawanka da baya wargi har alihi da hakan nawa da kasida waigi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam